Da sunan Allah mai tausayi mai jinƙai. Darasi na uku. Yau 29 ga watan ɗaya shekara ta 2023. Muhimmancin rubutun Hausar Binsal na biyu. Muhimmancin wannan rubutun shine magance wa'ansu matsaloli wa'anda wani rubutun bai magance su ba a rubuta harshen Hausa. Ga sunan kamar haka. Na ɗaya, hawa da saukar murya a rubutun yau da kullum. Jan murya da takaita ta. Na biyu kenan. Na uku, samuwar wa'ansu baƙaƙe sabbi. Na hudu, kuma rubutun Hausar Binsal ba na aro ba ne, domin kayan aro baya rufe katara. Wato dai rubutun Hausar Binsal zai fitar da Bahaushe daga fagauniya da kuma dakaken da yake yi in zai rubuta harshensa ko zai karanta. A darasi na farko an koyi baƙaƙe, a darasi na biyu kuma an fara koyon wasula. Amma a wannan karan an ƙara takaita sunayen wasulan ba kamar yadda suke da tsawo a darasi na biyu ba. A saurari darasi lafiya. Ga sunayen wasula guda hudu a takaice. Bas, bam, bak, jabai. Waɗannan wasula guda hudu su ne za mu fara amfani da su don a ga yadda suke aiki. Asalin yawan wasulan wannan rubutu su 22 ne, amma yanzu za mu ɗauki guda hudu mai amfani da su. Bas shi ne wannan. An duba za a ga wannan kansa ya yi sama, to wannan shi ne bas. Bas. Sai na biyu, bam shi ne wannan. Shi an duba za a ga kansa bai yi sama ba ko bai kasa ba, bambancinsa da wannan kenan. Bam, wannan shi ne bam, wannan shi ne bas, wannan shi ne bam, bam. Sai na uku, bak shi ne wannan. An ga duba za a ga kansa kuma ya yi ƙasa. Kansa ya yi ƙasa. Wannan shi ne bak, wannan bas, wannan bam, wannan bak. Sai na hudu, jabai. Jabai shi ne wannan. Wannan janyi ne. Ja ne kamar madda ce wannan.
ita ma mun sa ta a cikin wasali saboda ta taka rawa. Yanzu za mu yi amfani da wa'annan wasula guda hudu tare da baƙaƙe 5. Baƙaƙen su ne i, bai, to, ja, de. Wannan su ne guda 5. I, bai, to, ja, de. Za mu ga yadda za mu yi amfani da su yanzu. I da bas shi ne a. I daban shi ne a. I da bak shi ne a. A saurari sautin. Wannan a, wannan a, wannan a. Ga su nan za mu karanta a, a, a. Bambance sautin nan wato yana da muhimmanci matuƙa a wannan rubutun. In baka bambance sautin ba zai iya yiwuwa ka iya rubutawa ba. Dole sai ka bambance sautin, saboda haka a saurara da kyau a ji. Wannan shine a, wannan a, wannan a. A, a, a. A, a, a. A, a, a. Sai kuma na gaba. Bai da bas shine ba. Bai da bam shine ba. Bai da bak shine ba. Wato wannan ba, wannan ba, wannan ba. Ga su nan ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Dole sai ka bambanta sautin. Sai kuma na gaba. To da bas shine ta. To da bam shine ta. To da bak shine ta. Wannan ta, wannan ta, wannan ta. Ga su nan ta, ta, ta. Ta, ta, ta. Ta, ta, ta. Dole sai ka bambanta sautin. Sautin nan ba ɗaya ba ne. Ba dama ka ɗauki wannan ka ce wannan ne, ko ka ɗauki wannan ka ce wannan ne. Yanda suke haka sautinsu za a karanta su. Ta, ta, ta. Sai kuma na gaba. Ja da bas shine ja. Ja da bam shine ja. Ja da bak shine ja. A karanta wannan ja, wannan ja, wannan ja. Bari mu karanta su. Ga su nan ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Sai kuma na gaba. De da bas shine da. De da bam shine da. De da bak shine da. Da, da, da. Ga su nan da, da, da. Da, da, da. Dole sai an bambance muryar. In ka bambance su to shikenan magana ta ƙare. Wannan wanda kansa ya sama in za ka karanta shi
da. Wannan wanda yake a miƙe da. Wannan wanda kansa ya ƙasa da. Sai kuma jabai shi ne wannan. Wannan shi ne alama na jabai. Su janyai guda biyar ne. Kowanne da inda yake dacewa. Shi wannan jabai ɗin ya dace da bas, ya dace da bam, ya dace da bak. Su kaɗai yake tafiya tare da su. Akwai kuma wanda suke tafiya tare da waɗansu daban. Amma wannan dai da waɗannan yake tafiya. Ko dai ka gan shi tare da bas, ko ka gan shi tare da bam, ko ka gan shi tare da bak. Gashi nan bari mu ga yadda yake. I da bam a inda janyi a i da bam a inda janyi a karanta su a karanta wato korewa, amsawa ta korewa sai kuma i da bas a inda janyi a ja i da bam a inda janyi a karanta su shi ma wani salo ne na korewa, amsawa ce ta korewa. Sai kuma i da bam a inda janyi i da bak a karanta su kaga wannan wannan kuma wannan kuma sai kuma i da bak a inda janyi i daban a karanta su wannan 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 wato kaga dukansu suna da bambanci kuma duka ana amfani da su salo ne na amsawa ta kore abu. Sai kuma ba da bak, bai da bak, bai da bak, ba, bai da bak, ba, bai da bak, ba, inda janyi ba, bai da bam, ba, bai da bam, ba, karanta su ba, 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 ba. Sai kuma bai da bam, ba, bai da bam, ba, bai da bam, ba, inda janyi ba, ba, bai da bak, ba, bai da bak, ba, karanta su ba, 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 ba. Sai kuma bai da bam, ba, bai da bam, ba, inda janyi ba, ba, bai da bam, ba,
bai daban ba inda janyi ba, karanta su ba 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 ba. Wannan wani tsiro ne da ake riri da shi. Ba ba, ka ja nan ka ja nan, ba ba. Sai kuma bai daban ba, bai daban ba inda janyi ba ba. Bai da bak ba, bai da bak ba inda janyi ba ba. Saboda haka ba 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 ba, wato aski da ake na baba. Idan mun duba za mu ga lallai babu shakka janyi yana taka rawa sosai sosai a wannan rubutun. Wannan shine janyi, wato amfanin su kenan. Bari mu karanta su gaba ɗaya a ji bambancin. A a a a a a a. Baba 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 na aski. Jama'a sai mun haɗu a darasi na 4 insha Allahu rabbi. Da wannan nake cewa dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin halittu. Ga lambar waya nan 09 66 66 66 02. Wannan rubutu zan ƙara jaddada muku cewa bayi da wahala. Idan kuma ka iya shi, ka saba karatu da rubutu da shi, to za ka ji daɗinsa ƙwarai da gaske. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.